farar daji maganin koyon zabi dan tsiya kwan jimina gagar shaho dauka baya mai goye marayu mai uban ma ka goya shi sanata baba tela tabki mahayin kafe ya shirya haske maganin duhu tabbas hakan kuwa hakun dan sanata baba tela bai fito ba sai da ya shirya tun karar dimbin matsaloli da suka yi illa ga dimbin illahirin al'ummar jihar Bauchi a yau don kawo ci gaba mai dorewa sanata baba tela tuni yayi shirin wadata manoman mu da essential takin zamani don bunƙasa ƙasa da abinci sanata baba tela yayi kyakkyawan nazarin kawo ƙarshen ƙarancin ruwan sha ga dimbin al'ummar jihar Bauchi sanata baba tela tuni yayi nazarin kyautatawa ma'aikata da bunƙasa harkar ilimi a jihar nan don ita ce hanya daya tilo don samun ilimi da wadatuwar al'umma samar da wutan lantarki samarwa matasa aikin yi inganta kiwon lafiya a asibitoci da kyautata masana'antu na daya daga cikin kudurorinsa zabi sanata baba tela don juma'a mai kyau tun daga laraba ake gane ta